ina tambaya kuma yace akwai wasu yakan jin wasu masu karantarwa suna cewa ilimin gaibi ya kasu kashe akwai wanda yake banta ga Allah daukin sarki, akwai wanda yake banta ga annabawa, ko kuma wanda yake banta ga waɗansu daban kasa da annaba kan waliyai da makamantan. To ba su kawo ba, su kawo da yake banta ga annabawan, su kawo ga wanda yake banta ga sauran waliyai, su kawo sai su faɗe su, ai mu ba mu sani, su faɗe su, to su faɗe su wanda yake banta ga annabawa. Mu dai mun san annabawa nasu ba gaibu ba ne, saboda ana musu wahayi. Mu ne a wurinmu zai zama gaibu, amma shi annabi da aka gaya masa ai ba gaibu ba ne. Yanzu alamun tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa tun kafin abun ya kasance, wadda da yawan su ma ba su kasance ba, ai wahayi aka yi masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, ba gaibu ba ne. To me a ciki na wanne ne kuma na waliyai din wadda su suka sani ba, su sun san gaibu, wanne ne kenan? A to a gaya mana mutum, mu ba mu sani ba, kare mu, muna jira a gaya mana. Allah mu je kame ne kawai, kame ne mu je. na mana cewa ya ji wani malami ko mai karantarwa yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mana shi ne cikin siffar da idon mu zai iya daukan ganin sa wai a cikin siffar bani adama kenan, domin girmansa da yake cikin bala'i kuma mun gan su za mu iya likicewa balantana annabi wanda ya fi su daraja, shi za ka yi shi a siffar mu yadda za mu gan shi ainihin siffar sa. To shi wanda ya faɗa ka sai ya kawo inda ka faɗa ka. Kun ji tambayan? Wani ne ya ce ya ji wani malami yana cewa manzo Allah an kawo mana shi ne a yanayin jikinsa yadda idan mu zai iya ɗauka, amma in ba haka ba ya fi mala'iku ma girma, zai cika duniya. Tatso ne gizo da koki ne wannan, biya cikin yayayen 'yan bid'a, yana cikin hayaniyan 'yan bid'a su faɗi abin da babu a ƙur'ani babu a hadisi, da ka 'yan ta'adda kenan, 'yan ta'adda wanda su da asalin 'yan ta'adda. Wai manzo Allah girmansa ya fi mala'iku, duniya ma ba za ta ɗauke shi ba. To Allah ya rago shi ne, ya rago shi aka kawo mana a siffar mutum da mu iya ganin sa. Oh inna lillahi wa inna ilaihi. Amma ina ji an samu wani ilmul batini ne ko? Ka san ilmul batini kowace ƙarya za ka iya shekawa. Allah sauwaka. Wannan magana ƙarya ce kuma zindiƙanci ne, zindiƙanci ne. Manzo Allah mutum ne, an san iyayensa, an san ma'aifiyansa, an san babansa, kuma duk abin da mutum yake bukata shi ma yana bukata. Yana zuwa bayan gida, yana cin abinci, yana bacci, yana rashin lafiya, ana masa makirci na samunsa, duk abin da dan adam yake samu ya mafi kowa daraja. Wannan shine manzon Allah, kana so ka sani, karka dada karka rage. Annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, mutum ne kaman kowa. Wai mutum kaman kowa, yadda aka halicce ka haka aka halicce shi, wajen uwa da uba, an gane wannan. Amma ya fi kowa daraja, shi annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, ce ka ce kai mutum ne kaman su, dai ana maka wahayi, shine bambancin ka da su. To duk wanda ya zo ya faɗi wani abu bayan wannan, zindiki ne, dan bid'a ne. Duk wanda ya faɗi abu bayan wannan ga manzo Allah, to zindiki ne. Yawa, ba musulunci yake so ya karantar ba. Yawa, yana so in ka bi shi kaɗan zai mai da manzon Allah ma Allah, wahadatul wujudi kenan, ko ba gani ai can suke so su je. Baka ji ba wani yace Sheku Ibrahimu, ba filatan ne, baka ji ba Sheku Ibrahimu yace dama can yana nan, ya ke bayyana ne da, amma yanzu ya bayyana ne don mun kire masu ganshi. Ce to da shi da Allah waye babbai, ce musanye suke yi. Ku hau YouTube mana, ba gashi nan ba, yace musanye suke da Allah, wai bi ma'ana sawo'i suke. Kaga idan sawo'i ne kenan, in yasi Allah ne, Allah ne, wai sawo'i suke yi da wai musanye suke yi. Allah yana biyewa in yasi ma yana biye ma Allah. Gashi nan a bidiyon ku hauda ku je ku gani, gashi ne wani mafilata ne, shi da ya ce ma shehu ba ma, sai ku yake cewa sheku Ibrahimu, sheku mafilata ne. Kasan suna da cikin wanda aka batar a kasan nan, Fulani suna da cikin wanda aka batar. Su kuma abin da ya sa yawanci aka batar da su kabilanci. Wannan shi abin da ya sa aka batar da su. Duk wanda ya taso in kabilan su yake, to duk abin da aqidan ta ce sai su dauka kawai.
ai akwai filan da yawa suka bi kungiya saboda mai kiran shugaban kungiyar ba filatani ne ko baka sani bane akwai da wanda suka bi dariƙa saboda wanda ke yada dariƙan ba filatani ne mun sani yawa me kai hata shi Usman dan Hodiya da yazo kasar nan mafi yawa magoya ba su wane ne su filani ne sai za ma kafare suke cewa filani jihad ko ba ka suke da baraban dan su bata mu duk mun suke yawanci su filani fa filani ne aka filani ku rage kabilanci addini musulunci ba kabilanci a ciki duk wanda yazo da gaskiya kawai ka karba in yau ba sai yazo da gaskiya mu mu karba bayar da yazo da gaskiya mu karba ba an gashi zo karba a ruwan mu da kabilar su kawai mu za mu karba kan cewa gaskiya ne ba wai dan shi dan kabilan mu bane yawa Allah sauwaka ci gaba malam ci gaba kuma tambaya wai batun sharifai wai akwai sharifai yanzu a duniyar nan kuma ina za a same su da tsawo da to idan yana so ya je Kano akwai anguwan su ma guda anguwan sharifai anan ma Bauchi akwai ko da akwai anguwan sharifai ko za mu da kira da sharifai jinin manzon Allah kaga mutum baki wuluk da kurukurin idanu wai jikan manzon Allah ne wannan ya rage manzon Allah daraja ne ko ba ka bane kaga baki kurukuru da idanu wai jikan manzon Allah ne ko mu da alafu balarabe ma cikin ba kurishe kabila ta bi kowanne daraja ciki ko yau ka zo ka mai da shi dan afirka baki kuma ka ce jikan mu ta ina to ta ina ba na manta tsohon kasuwa ta ci wuta akwai wani shi sharifi ne yana ba na maka taɗinsa ba sai zo kunnan ka ce Allah sai ya faɗa sau uku sai ce ban dan kakana in tumatir kake sai za ka ɗauka ka bashi dan kakansa annabi in mangwara ne ka bashi in babu ka ɗauki kuɗi ka bashi Allah ka san ƙarshe ka hauka cewa yi ai ka san da ba duk zakiru mahaukata ne da wuya ka samu zakiru ba mahaukaci ba wallahi tallahi a wannan ku daina dariya ga mun da ke ga muku kenan zai wahala ka samu zakiru ba mahaukaci ba wannan shine gaskiya ne ko kuna wasa ne Allah sauka subhanaka la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk